labari ba. Sai ka faɗa. Yana je gurin yarinyar nan. A haba. Allah kuwa. An sha shafta mutumi na. Kai Ba kai nake ce ma magana ba. na ji kana zaka ta rubuna ba za na ba. Wai ta fito ko bata fito ba. Ina faɗa ma zancen nan. Kaya da kuɗi. Bari kawai na gaya ma za mu je ai. Ai ban taɓa tunani Wallahi da ta kira ni ya ni kira ma. Na ga kai mun yi magana da kai. Mun yi magana da ni ai kace zan zamu. Karka da mu. Faram. Kai. Anya kuwa. Assalamu alaikum. Kudin ci kudi na ba? Kudin naka za su kai nawa. Kai Allah wani an ce kawai. Wai ya Kudin naka za su kai nawa. Kudi na suna da yawa, daga kasuwa nake. Ni ma kaina ban san adadin su. Kai mu kurancin shi. Kai saurare. Kurancin saurare. Kudin nan suna da yawa gaskiya. Za su kai nawa. Ni ban kirga ba. Ka ji mu Allah. Da na tashi daga kasuwa na haɗo su kawai na to malam. Allah ya tsananta da amma yayi ne kudin. Malam me kuke so ku ce mu? Allah ya Idan tsananta. Allah an ce mu gaci. Kai wani da Allah. Dan annabi ku bani kuɗi na. Ka ce kudin ka baka kirga ba kuma me ka da kai. Allah ku taimaka ku bani kuɗin nan. Malam. Ka ce ka ware ba za ka ware. Ba da can nan fa da zan wuce na ji kun ce na yada kuɗi na. Ban san da ni kuke ba. Wancan abin da to ai ba kuɗi muke nufi kayan ba. Kaga abu. Alkur'an ni dai na yada kuɗi na. Sai dai idan ba a nan da yadda ba. Kawai daga jin na karanta wannan abun kaya da kuɗi kai shi. San banza kenan, san banza kenan ne sa gidan yari. Sa gidan yari. Ni dan boko. Allah